yanzu zan kama irin ki zai yi. Firizo ka gaida mutane. Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan rana. Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi, da masoyanmu na fili da kuma masoyanmu na koyi da ma duk koma waye gaba ki daya da baki da kowa muna musu fatan alkhairi. Allah ubangiji ya sa mu gama da duniya lafiya, Allah ya raba mu da duniya da iyayenmu lafiya. Assalamu alaikum. Yawa, to me zaka ce ga masoyanka na labari na su ci gaba da wani kira zaka musu? Masoyanmu na labari na ku saurara abin da zai ba. Akwai labari na chapter 3 Return of President insha Allah. Gaskiya ne. Masha Allah. Kai godiya ga technical Christian. Muna jinka. I should do what? Okay, put the light. All right, this is Labarina chapter 3. The technical crew are fantastic and good, and followed by the actors. He's lying. But the actors are spectacular, followed by the technical crew, but above all, the EP, the director, Mr. Minister himself. But the main man here is, Sarah, and above everybody. At least one of them had you. A lot of pepper. This is Buba. This is the Alpha and Omega. The director of photography. Saboda haka shine ake kira mai hannun albarka. Mai hannun albarka in ya murza. Duk bala'in nan da ake a shafa ne ya samu. Hawa. Kada sabo bai zo ya taba kamera ba ya ba ta addu'a ba. In kai Hi, good morning. This is another day, and I've been doing what I can do best. And this is the guy, and this is my baby. Thank you.